كل ما يجي الدعاء هو يصلي جكادا Allah dan mahan da tan Qur'ani Allah dan abin da ke motsawa da wanda baya moti Allah yalla kai ne ma ne matan kauye kar ku ji na ce jakadiya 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 gaban ku ya fadi mai abin rabo ka rabawa jakadiya ya sali mai abin ruba ka kukan dari kun tuje kanan ice da asha na ka ba da gaskiyar ka ga Allah Allah kai ce mata da rabin wata mata jakadiya ya sali antum mata baki zama aminiya baki kar abdu hawa jakadiya ya sali salawa madha kallon gurin takanda babu kida sai shafa jakadiya ya sali a kidan jakadiya nake tuna baya anan nake karya wani anan nake ta da wani jakadiya ta dauka kai cike duniya ki bar duda na duniya kai cike duniya budurwa duniya budurwa yaro yare duniya kitabu ra'asi tubila maturami wannan kida kamar yin kuka Allah ji kan tugagarin maza dan biyar da Ahmad biyar da garamji dan kwarai an cika zuwa abata kagyara birni kagyara kauye safri mi a dan bello Allah ya ji kan tabawa balewa Allah ya ji karba da na yau da asojoji gashi murtala ya kaura ina kana wanda abu babban abin da ke damuna Allah ji kan mai ran autan bawo garba bu dan ila mai shiga ina kiran katsina wanduku Allah ji kansa Usman na gwagwama he katsinawa uban kabir uban hasan ciro ma baban binta baba an cika zuwa an bata Allahu akbar Allah ji kan maka ma'idi uban maka mai yanzu ji kan jama'a halin mai kaman yar goko ya ji kan sarkin fulani sarkin danja baba ya cika zuwa ya bata ya na ku zo mu koma zan zo a zariya na yi bakin ciki na kuka Allah ji kan dallatin zaki zaki sama ila aghama uban nur uban abdu uban ibrahim uban garba Allah ji kan na mai karau karau isiya ku na sarkin kala ya hayatu dan du ku mai ka ban hannu mai gaishe ka ne sa shi kan tabi Allah ji kan sarkin ruwa mamu da dan Haji Abdul Jali Allah ji kan wayan zan zan ado na Abdul dan yansa ina bagacin zage zage Umar mai karka Umar an cika zuwa an bata Allah ji kan walin zan zan ubanta ne mu baban bello Haruna na dan jamuluniya uban mai jita yare na tana da tan koma ba uban ta ne mu uban Aminu iya bakin ka dukin ka zuciyar ka farace har yanzu
azarari ya birni dan abdu Allah jikan mai zake zaki mamma aminu mamma uban mamma uban ma da waki baban shi ta uban shan ta baban ma an cika zuwa kan bata Allah dai Allah Allah jikan sarkin zake zaki malan Jafaru sarkin gari imamun gari uban maniru abin da ke ban tausayi yanzu ina alu magajin CD Allah jikan ma da waki shi wa an cika zuwa an bata yanzu ke jakadiya ya salih Allah ko na so ka bata